Masu sauraro barkanmu da yau, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri na kayan mun gani. Shiri ne wanda ke tattauna muhimman abubuwa da sun ka shahanci ko suka jibinci harkar siyasa da kuma al'amuran yau da kullum waɗanda muke kawo muku. To a yau shirin namu ya kicibis da mai martaba sarkin gobe na Isa wato Alhaji Nasiru Malami, inda za mu tattauna da shi zai ɗan bamu ɗan takaitaccen tarihi wato na honorable Shu'aibu Gwanda Gobe, ɗan takarar sanata wato na gabacin Sokoto. Barka da muna ma san da zuwa. In duba ga harkokin siyasa yadda suka tafiya, sannan kuma yadda kuka ɗauki kowa ɗayanku ne, duk wanda ya hito da ko ɗan wace irin jam'iyya ne yana zuwa ya nemi tabarakinku. To maudu'inmu zai koma shin muna son ɗan takaitaccen tarihin waye Shu'aibu Gwanda. Alhamdulillah, kuma da kace dai ƙarshe dai ka tambaye ni halayya ta waye Shu'aibu shi magajin gari. To magaji dai halaye da suna da yawa da sani mai kirki ƙwarar gaske, suna da yawa, sai dai abin da kai na kawai ya kawo. Daga ciki dai na san Shu'aibu da ƙoƙari da son al'umma ta yi sosai ƙwarar gaske. Mutum ne mai son cika alkawari, shina da ƙoƙari akan cewa in an haɗi na abu akan misali ce an ce a to a yi wani abu saboda ciyar da mutane ga ko don samar da wani abu, to akan wannan abin da tsaya duka ji an ka ce a maka an yi faɗa da shi to sa a wannan abu an kai. Wato idan kana son ka fahimtar da masu sauraron mu, mutum ne wanda yake kai ɗaya. Kai ɗaya. To shi yasa za ka ga mutane sai a ta ganin kamar mutum ne wanda duk inda yake sai an samu ranja, saboda ni saboda komai zai faɗa maka inda aka ce za a yi abu to babu canji gari sai an yi shi. Na san shi da amana, na san magaji da biyayya ƙwarar gaske, saboda kusan ni bai ta haɗa ni da shi don kun tashi na rushe abu da bai magabatar nan gidan. Ni kusan ma gado ne ne sai na ake shi tare da kakana ya wuce ya kawo mahaifi na kankan mahaifi da ya wuce kuma ban da kuma an tare da shi, kaga ai kuma amana da ya zaka ni kake. So kenan ranka daɗe, duba da irin hakan ga bisa ga irin waɗannan biyayya da shi honorable ko ɗan takarar sanata na gabas wanda yake son ya wakilci local government ɗinnan guda 8 domin ya je ya wakilci a kan tsari. Shin shi yasa kenan ya fara shi ɗaya ne ya fara zuwa wayanka wurin nuna cewa shi ya tsaya takara ko kuma akwai sauransu? To gaskiya da yanzu dai shi ɗaya na sani wanda ya fara zuwa wurina, shi ɗaya na samun da ya fara zuwa wurina, amma dai ina jin ana ce a wasu na so kawai kasar ta siyasa a dubu ne kana da kuma da lahiya to sai ka samu labari, amma dai a zo wurina dai kan shi ɗaya fara zuwa wuri cewa ana da goyon bayan al'umma a jama'a. To kace mun san ka da ƙoƙari ba su wance shi ai sun gane tun da ni ma dai ina tare da shi ne, muna tare na yana waɗansu tarayya na ganin rijiyar da ya yi mai isa wadda ya faɗa min dai za a yi ta haihu uku ba ta yi wasu adadin ta ya yi mutane rijiyoyi ƙwarai shi ka ga a ce a baka rijiya a baka janareto da kuɗi aikin gona da kuma sannan waɗanda bohol na ruwa wanda aka sha musu yanzu a kunan wadda ka gani na kowa gida ba shi ya yi su ne na an san bohol sau wanda ya ba ban ya mafi suna wasu ya ba ni tun aka wasu cunki wasu yana kusa da ya samu wani abu da ya kira ya ce mina na son ga wani abu ya samu ci gaba na abin da ya aishi ko wani masallaci ko wani bohol ko wani abu haka ko ya ce su ruwa da wuri kaza suna kashe da irin wannan abubuwa. Shi abin hawa ko mota ko babur ba sa abin da ya faru
da shi ga ba ba ce ba gare mu ya kokari kwarar da sauran sun ƙarfi don suna amsa tarayya to to yanzu kuma an ce yana son yanzu kuma yana neman sanatar ne yanzu kuma a kusa da yana son yana da tsini isa sabu da kuma sun wala ta bayan sai da shi lalle ranka daɗe kenan duk irin waɗannan halayen da mutane inda shi wani rushe abubuwan na gobe ya riki isa da sabon birni waton sun ɗanɗana roman demokuraɗiyya inda da tamkar kenan isa da sabon birni babu wani bambanci da yake nuna babu ai da ta abu nuna mace tsakanin mutunan isa da wani sami na babu wannan da ta abu wannan a kuma ai kun ba musa wannan ko mu da asali ai ba su ka ce man ga ɗan sabon ne ga ɗan isa ne ba ko ni ba da su ai yanzu kana bin manta mai isa da sabon birni ko wani abu da shi da ɗan siyasa idan mun koma baya inda kace wani rabin shi shayabu banda kamata gadon shi ma kai to rakirɗe bisa ga waɗannan abubuwan shi yasa kenan sarakunan tarbiyyar tashi da kuma ba da gudunmuwa ta zuwa ga sarakuna har yanzu tana nan kenan bai daina ba bai canza ta kowane bai canza ta ba kowane su ce abin da haɗuwa da wani da abba sarki ne sai ya gama shi bai iya gama wuri da shi ba bai canza ba har yanzu bai canza ba wannan da tsakanin da sarakuna bai canza ta ba to yanzu wani irin kira gare ka ko shawara ga al'umma zo akan wannan waton dan takara ko kuma wanda ya fara zuwa noman tubaraki wurinka shi wani rabu sha'abu wanda gobe to wannan al'amari a kasar nan wasu adina ba sai da ce ga Allah nan Allah nan mana wasu fatan alheri tare da addu'a ina wasu fatan alheri ba su tare da addu'a ba wannan shi fatan alheri ba da su ai ko sakamakon ciki kuma ina bai samu shi aka ta yi ƙarfi rubuta addu'a ko addu'a ce sai da shi addu'a sauran da alhamdulillah ƙwararren fata alheri ƙwarar gaske Allah shi ba su kuma Allah sa abin zama alheri Allah sa da masu alheri da mu da su ƙwararren fata alheri ƙwarar gaske wajen zama da nuna abu ba da yin ka yi shi addu'a wanda zai koya da kai zo ce da kai baka mai ga abu ko kuma ka yi shi addu'a ga abu ya zo ko shawara aika da shi fata alheri kawai ke na yadda da kai ba gina maka dole gina maka ayyuka gina ba shi a shari'a ce ƙwarar da an yi ƙwarar gaske da shi fata alheri ƙwarar gaske Allah ya sa zama shi alheri da shi da mu da dukkan al'umma da iyalin shi to mu sauraro duka kun ji takaitaccen dan tarihin wani rabin sha'abu wanda mai martaba kuku sarkin gobe na isa alhaji nasiru malami ya dan tsakalo mana koko ya dan yan mana a cikin halayen watan sanata shu'aibu gwanda gobe wanda ke takarar gabacin jihar sokoto saboda haka ga idan ma akwai karin bayani za ku ji karin bayani dauke da ci gaban wannan shiri na kayi mun gani wannan shiri sai ni da ni hidima ko kuma ne da wani lokaci mustapha abubakar dagu nake cewa muna godiya in ka daɗe muna godiya